أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله Allah ya ba mu dama ci gaba da ko kuma karasa abinda muke alƙawari na abinda muke tattauna zama da muke yi yaushe ne shekaran jiya ne ko to Allah ubangiji da ni'amarsa ya ba mu dama domin mu cika sa abinda muka faɗa ko muka faro magana a kan shi a wancan zuma da ya ƙare in ba a manta ba maganar da muke yi. Muna magana ne a kan tambayoyi da na amsa ko kuma tsofaffin tambayoyi waɗanda aka yi ta turawa game da cewa ban ce komai a kan ganduje ba na kuma yi alƙawari zan yi magana a kansa. To Allah da ikon suna ɗan fincina wani abu a wancan zama. To abinda nake faɗa da shi ne na ɗauka dama na ce na kasa su ashabu shimali wato mutane da ake kira maja kenan ko na ce na kasa su kashi shida in ba manta ba daga zaman farko ko na biyu na wannan zama da muke yi abinda na ambata kenan tare da alƙawarin kowane ɗaya daga cikin waɗannan shidan insha Allahu zan yi magana a kansa. To an samu kutse na tsallakawa maimakon mu cika bayani a kan wahabiyawa da shi ne wanda muke ciki. To amma gaskiya magana kan gandujen nan kusan ya kamata rufawa kaina asiri in dakatar da tambayoyin haka shi yasa na tsallaka a wancan zuma na bincina abin da zan iya. To zan cika da bayani a kan shi in lokaci ya wadatar kuma alabashi sai in cika da wata tambayar da karna mantata wanda daga cikin yanwa yake min cewa don Allah kar na manta alƙawarin da na yi na wannan aboki nawa wanda na ce ya biyo ni Kaduna wato wanda na ba da amsa a kansa wani zama da nake yi. To kuma wancan zuwa arewa da na yi wurin watanni uku kenan ko na ce ya biyo ni Kaduna to kuma shi ma na yi alƙawarin faɗin yadda ta ƙare tsakanina da shi. To a cikin masu bibiya din akwai wanda kusan kamar maganar mata kusa wata shi ma cewa da Allah yana so ‘yan uwa su juya da ta kaya a zaman da muke da shi. To insha Allah da ragowa lokaci zan ɗan tsallaka kan wancan magana ya zamto na biya ba su ka biyu kenan alabashi kuma sai mu komo kan maganar wahabiyawa shi ma mu ƙarasa. Kawai dai kamar kowane lokaci na jan hankalin ‘yan uwa cewa abubuwa da muke tattauna wannan fa na nufin wani abu gagarumi ba na nufin tarihi ko labari muke bayarwa ko muke fesawa ba. Muna ƙullawa ‘yan uwa waɗanda Allah ya sa muka riga su zama a wannan bigire da ake kira Kano ko ake kira Arewa ko ake kira Najeriya kuma wata nasaba ta zo wacce aka samu gungun miyagu makiya Allah makiya manzon Allah suka haɗu suke maimaita abin da iyayensu suka yi iyayensu kuma daman sun maimaita abubuwan da kakanninsu suka yi ne
to sune sune yau suke maimaitawa akan mu wanda muka zanto mazowa zamanin su wato wanda suka zanto bangare na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam to muke yi wannan dan zaman da muke yi din ya zanto yana amfanar da mu da abin da muke haskawa to gaskiya ne na dauko bayani akan Shehu Abdullahi Ganduje kuma na dada jaddadawa duniya cewa ba wai sai da magana ta zo kan Malam Abdul Jabbari kuma abubuwan da ya faru ya faru ba a ran duniya mai hankali Allah ya nuna mata cikakken hoton wannan mutum da ake kiran shi Abdullahi Ganduje to mutum kafin a nada masa rawanin da aka nada masa ake kiran sa gwamna gwamna tun ranar da aka ce shine gungun mutanen APC suka fitar zai gaji Rabi'u Musa Kwankwaso na faɗa bayani tun daga wannan lokaci wasu kalmomi da ya kwaya bi kawai nake da tabbacin abin da zai faru nan shine zai faru to alhamdulillah ma iya cewa alhairi na zama da mu'minai ya gada mana abin da Allah ya ba mu'minai shine taqi firasatul mu'min innahu yanzur bi nurillahi Maiki sallallahu alaihi wasallam na cewa ku tsoraci wato hangen mu'mini saboda shi mu'mini yana gani ne da hasken ubangiji ubangiji ya zama hangen sa saboda ka duk abin da yake hange haka ya kan zama to albarkacin zama da mu'mini din Allah ubangiji ya ara mana haske irin hasaken da yake ba su tunda duk abin da na faɗa akan Gandujen nan alhamdulillah 100% ya kai afku to a cikin maganganun da nake yi kalmar da na rufe da ita ita ce mutanen Kano wadda suka so Kano wannan maganar ma'ana ƴaƴan baki a bangare daya domin kusan su ne kashi 70 ƴaƴan baki na Togo ƴaƴan baki na Daura ƴaƴan baki na Katsina ƴaƴan baki na Ghana ƴaƴan baki ƴan wuta su ne suka yi gungu da sunan Wahhabiya sannan da tsararrun waɗanda suke ƴan gida to na tuna mana wata kalma guda ɗaya cewa kada mu sakankance mu yi zato cewa an ci bagas ko ruwa ta sha in har ubangiji na dan dana mana abin da muke dan dana yanzu a cikin birnin Kano rike wayan ta ko a cikin jihar Kano baki daya sakamakon abubuwan da aka yi wa Allah a baya shi abin da muke dan danawa a yau tunda ai baki daya dai mutanen Kano da wanda suke musulmin na haƙiƙa da waɗanda suke musulmin na harshe tunda Allah ubangiji ya kai tafiyar ta zama haka ai dai ba ma musun cewa ubangiji na gaya mana abinda muka ga yana faruwa mummuna ne ba ka sabata idan nasi da ubangiji yake faɗi wato al'amari ne wanda hannayen mutane ne take tono dukkan wata mutuna da muke gani ita duniya kamar yanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu ala fitra dukkan wanda aka haifa ana haifar sa ne akan tabarki to haka duniya take akan tabarki lafiya lau take lafiya garo duniya take duk wani abin da kaga ya lawana a cikin ta ya zama gurbatacce to abin da yake cikin duniyar ne ya mai da shi haka amma asalin duniyar lafiyayya ubangiji ya yi ta kuma kowane bangare na ta
lafiyayya Ubangiji ya yi ta, ba ta gayyara ta jirkita sai wanda suke cikinta sun gayyara sun jirkita. To haka abin duk da muke gani komai ƙanƙantarsa a cikin wannan jiha tamu ta Kano a ɓangaren kasuwanci, kamar wanda shi ne aka fi sanin sanin Kanan da shi, da ɓangaren shi kansa addinin, da ɓangaren kowane ɓangare yanda ya zaman nan muke ɗanɗana, ba wanda yake cikin Kano yau da zai ce yana jin daɗin zaman wannan bigir. To wannan sakamako ne na 1, 2, 3, 4, 5 na abubuwan da magabata suka bubbune, kamar yadda na ƙarfafi misali na da kalmomin Malam Kabar a cikin wasu ba'arun zama da nayi. To in har Ubangiji na ɗanɗana mana abin da muke ɗanɗana a yau, wanda har an kai matsayin da in mutum na da nutsuwa na da hankali zai dubi jihar da kyau ya ga cewa wai shin ‘yan adam ko muke haifa ko ko wata halitta ce daban. Abubuwan da muke haifan nan a yau a cikin wannan jiha, ‘yan adam ne muke haifa ko ko wata halitta ce ta Allah daban? Domin ya tabbata dai zai wahala a ce ginin jiki shi ne yake tabbatar da ‘yan adantaka, a’a, aiki shi yake tabbatar da ‘yan adantaka. To in muka dubi irin ‘ya’yan da ke kaiwa da ke kawowa tsakanin mu yau, mutane ko muke haifa ko ko wata halitta ce daban. To in har mun tafiyarmu ta kai ga wannan matsayi, Ubangiji na ɗanɗana mana wannan sakamakon abubuwan da aka yi na taɓa Ubangijin a baya, to zai ba wa mutum mamaki me yi zaton yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan karo, aka yi gungu aka yi wa ma’aiki sallallahu alaihi wasallama abin da aka yi masa a Kano ta hanyar Malam Abdul-Jabbari. Mu sake ku mu sakankance cewa kawai ruwa ta sha, shi kenan an wato yi masa duk abin da za a yi masa, wanda ba a taɓa yi wa wani ɗan adam abin da aka yi masa a cikin wannan ƙwaryar gari da ake kira Kano ba. Ba a taɓa yi wa wani ɗan adam ƙasƙanci, wulaƙanci irin wanda aka yi wa Malam Abdul-Jabbari ba. A kan me? A kan kare shugaban halittar sammai da ƙasa sallallahu alaihi wasallam, a kan ɗora manzon Allah cewa Allah kaɗai shi yake sama da shi, a kan cewa komai ɗugon ƙazanta, komai ƙanƙantarta ta nesata da manzon Allah, ta nesata da ‘ya’yan gidansa tsarkaka, ta nesata da wato mafifita tsarkakakkun sahabbansa. Duk wulaƙancin da ake masa, da wulaƙancin da ake wa duk wanda yake tare da shi a kan wannan ne. Kuma wannan bai faru ba sai da wato gungun haɗuwar mutanen Kano fiye da kashi 70. Don me yasa nake faɗin wannan? Domin a iya sani na dai, bai gaza shi Malam Abdul-Jabbari, bai gaza shekara 17 ba mun taɓe ta. Wanda duk ya san shi daga shekara 17 zuwa yau, a garinsu ya san Malam Abdul-Jabbari ya zarce su ya zo, ko ko saƙon Malam Abdul-Jabbari ne ya zo masa a rediyo, ko ko a irin kafafen wato da muke amfani da shi yanzu na zamani, ta kowace kafa malam ya san Malam, mutum ya san Malam Abdul-Jabbari, ya san kalma guda biyu kawai yake ambata, Allah ɗaya, Allah kuma bai da wani kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmomin guda biyu kenan, Allah ɗaya ne, sannan Allah bai da wani bawa mafifice kamar manzon Allah. Duk wanda ya san shi, idan ya je Gombe, idan ya je Hadejia, idan ya je Niger, idan ya je Kwantagora, duk inda ya shiga ya je
tabbatar da waɗannan kalmomi guda biyu ne. Allah ɗaya ne, babu wani bayansa sai ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam. Kariyar waɗannan, duk wanda ya san Malam Abdulbari, maganar kare manzon Allah ya san shi da ita. Duk wanda ya ji shi bai san komai ba banda kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na tare da shi na gaskiya daga ɓangaren jikokin sawaye masu ɗari ku. Duk wanda ya san shi daga shekara 17, sanin nan ta hanyar sauti ne, sanin nan ganinsa ya yi a gaba daga baya yana magana, sanin nan littafinsa ya karanta, sanin nan da shi da wani suke tattauna labarin Malam Abdulbari bai san shi da wani abu banda kariya da manzon Allah da jikokinsa tsarkaka. Babu wanda ya san shi da wannan, sai da waɗannan sifofi. Amma abun mamaki, wanda ya shekara 17 aƙalla nake faɗa, duk sanda ya furta magana wannan maganar yake furtawa. Amma rana ɗaya wannan mutumin aka juya aka ce shugaban halittar yake ɓatawa, wannan kalma ta ƙarya ta share ayyukansa na shekara 17. Al'ummar Kano baki ɗaya ta haɗu a kan ba ta taɓa jin yana kare manzon Allah ba, ba ta taɓa jin yana kare 'ya'yan gidan manzon Allah ba, don ba ta taɓa yin wata tururuwa ta yi wata magana a kan wancan kariya da yake ba, sai kalma ƙwaya ɗaya ta share ta ƙarya a kanta ne. Wai har wasu sun ɗauko karori da gariyo a ba su dama za su je su kashe Malam Abdulbari saboda ya zagi manzon Allah, za su kashe shi. Akwai wani ko da ke bai daga cikin halitta wanda na gani wani clip da aka tura mun, wani ko akuya ne ko katako ne ko alade ne ko kurkudu ne, yana haƙiƙi ce ku je ku kashe shi tunda ya zagi sahabin manzon Allah. In an kashe shi, in kun kashe shi, an yi magana ku ce sahabi ya zaga, ya haƙiƙi ce ya kashe Malam Abdulbari. To abin da nake ƙoƙarin faɗa a nan shi ne, shekaru 17 Malam Abdulbari aƙalla nake faɗa, dare da rana babu abin da yake yi banda wannan aiki. Cikin minti biyu aka fitar da wani abu, al'umma ta rufe ido, ba ta taɓa saninsa a kan abin da ya yi wa manzon Allah ba. Abin da ta sani shi ne sharrin da wani mutum ya rubuta ya sakarwa duniya cewa Malam Abdulbari ya zagi ma'aikin Allah. Daga nan wulaƙanci bayan wulaƙanci, wulaƙanci bayan wulaƙanci, wulaƙanci bayan wulaƙanci yake bi. Ya wuce kansa, ya wuce ahalinsa, ya wuce makaranta, ya wuce masallacinsa, wanda duk yake ƙaunar Malam Abdulbari. Daidai da ɗigon ruwa ya shiga cikin masifa a kan, an rufe kantin wasu, an kori wasu daga wuraren sana'arsu, 'yan kasuwa sun kori yaransu, an haramta wa wasu zuwa ko da filin ball su kallo. Me yasa? Saboda suna ƙaunar Malam Abdulbari. Wannan abun manzon Allah yake ba. Sannan muna zato za mu saki jiki, ruwa ta sha bulis, Ubangiji zai kau da kai, babu komai. Shi kenan abin da aka yi Malam Abdulbari nan, kun kai shi prison, kaiwa ta wulaƙanci, babu abin da ba a yi masa na cin mutunci ba a kotun nan, ba kuma abin da ba a yi masa na cin mutunci ba prison din nan. A kotu ne ake faɗa, wani ya kimiƙe yana faɗa a kai Malam Abdulbari gidan mahaukata bai da hankali, aka kuma kai shi. Kalme kan ya ce Allah bai da wani kamar manzon Allah a kan wannan wani a Kano da sunan lauya ya dubi Malam Abdulbari a kai shi kotu, a kai shi gidan mahaukata, a gwada shi bai da hankali. Saboda me? Saboda ya ce Allah bai da kamar manzon Allah. Akan wannan duk wulaƙancin da aka yi masa aka yi masa, aka haɗe masa kai. Sannan yanzu abin da muke zato
shine za mu zauna lafiya. Wannan magana shi kenan ta wuce. Wanda Malam Jabbar na miya da kofa mai daba, a yau dai na faɗa muku a baya, a yau dai a filin wannan duniya, daga saman Ubangiji zuwa ƙasansa, daga gabaci zuwa yammaci na Ubangiji, daga arewaci zuwa kudanci har cikin koguna, ni dai a sanina Allah bai da ɗan laila kamar Malam Abdul Jabbari, dan shi ne wanda ya yi gaba da gaba da duk makiyin mafificin bayi a cikin bayin Allah. Shi ya fito ya zara takobi, ya yi gaba da gaba da kowaye wannan mutum. Saboda Allah bai da ɗan laila kamar wanda ya ce babu kamar Annabi Muhammad. Kuma kawon na biyu banda shi, duk wanda ka ga yana yunkurin yau gezarsa ya riƙe, gezarsa ya riƙe, don duk mai yin an ma da mai yin gefe-gefe yake yi, shi ko tsakiya ya fito ya ce kule, in dai kan manzon Allah ne ya karɓa. A yanzu halin da yake cikin nan, masu ƙaryar Annabi Muhammad a cikin kana dubu nawa za ka tara, da su suka shiga halin da ya shiga, da tuno wasunsu sun yi rida, da tuno wasunsu sun bar musuluncin, da tuno wasunsu sun janye maganar eh sun yarda, saboda su fito su zauna su ci gaba da zama a cikin iyalinsu. Amma yana nan kamar jiya ya zaɓi zama inda yake nan, in dai kan Annabi Muhammad ne ya zaɓi wannan, to me ya zaton abin da muka yi masa Allah zai kau da kai. To abin da nake faɗa albishir ne nake mana mutanen Kano, wanda duk yake da hankali ya yi shirin ganin abin da Allah zai mana a Kano. In dai ɗan abubuwan da aka tattaɓa a baya Allah ya azabtar da mu a kansa, kuma muna cikin azabar babu alamar sassauci, don duk wanda ya kalli Kano ya san ta soya, mu ma masu gajerun shekaru sanin da muka yi mata, Kano ba ita ba ce. Saboda in dai mutum na da hankali, daman tsirarin waɗanda Allah ya tace ya kai a sahabur kafin, su kaɗai Allah ya bari da hankali da imani. Wallahi al’azim, wallahi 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 al’azim, su kaɗai Allah ya bari da hankali, su kaɗai ya bari da imani. Don duk wanda ka kalla a kanan agigice ke, in yana furci alƙur'ani na fita saboda ilimi, saboda tsariki, za ka ga agigice ke. Shiga gidan sarautu baki ɗaya, ko wanda ya gigita kamar gidan sarautu, gidan malamanmu daman na faɗa muku, babu gidan da bai mutu ba, ‘ya’yan kuma a gigice suke, za su zagi manzon Allah su je a ba su dala 2,000. Sun yarda su zagi manzon Allah a ba su dala 2,000. To wake da hankali yanzu a cikin gidan. Waɗannan tsuraru da Allah ya tace ya je ya tara wa Malam Jabbar, su kaɗai ne fa a cikin kanan Allah ya bari da hankali, su kaɗai ya bari, don su kaɗai ya bari da imani. To abinda nake faɗa na albishirin, har mu wanda muke tare da Annabin, aka bar mu da hankalin, aka bar mu da imanin a Kano, to abinda ake faɗan nan, ku ji tsoron fitinar da ba wanda kawai ya tono take shafa ba, kowa sai ta game shi. To wallahi al’azimi, wallahi al’azimi, mai hankali ya tattara ya nemi wurin shiga. In dai za a soke taguwar Annabi Salihu, taguwar Annabi Salihu ta kai majinar masoyin manzon Allah, majina ta masoyin manzon Allah, ba annabin ba, ba jikokinsa ba, mu masoyansa. Taguwar Sali, Annabi Salihu ta kai, amma Allah zai yi wa al’ummar Annabi Salihu abin da ya yi musu saboda soke taguwa. Allah zai yi wa wata al’umma ya shafe ta saboda ta fita ta yi su a ranar da aka hana ta su. Su saɓawa Allah da sunan su ya kai saɓawa ma’aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan irin tsarin da aka yi a kan, ya kai. To in har Allah zai wa wata al’umma abin da ya yi mata na shafewa kifa samanta ya koma ƙasa saboda ya ce kar ku fita, kar ku yi, kar ku yi su ranar kaza sun fita sun saba, Allah ya musu wannan,
in har Allah zai wa mutanen annabi Nuhu dufanu, abinda aka yi wa annabi Nuhu bai kai abinda rabin abinda aka yi wa mayakin Allah a Kano ba, da sunan mala ta hanyar sunan Malam Jabari. To in Allah zai fitar da waɗancan ayoyi zai ba ni mamaki, Kano mu naɗe hannu muna zaton mun ci bulis, manzon Allah fa aka yi wa. Wanda da yake ganin Malam Jabari yake yi wa, to ai babu mamaki, tunda tuna Allah ya zare hankalin, ya zare imani, babu wani haske da yake tare da mu. Don haka in mun ga muna tsalle da dura cewa Malam Abdul-Jabbari muke, wato mu zura ido za mu gani wannan bala'i sai ya kai jikokin Kano. Wallahi billahi lazi la ilaha illa hu, kowane minti dai na Malam Abdul-Jabbari a kurkuku bala'in shekara 100 ne a Kano. Kuma za ku gani Allah za ka yi wa da sunan manzon Allah, Allah kawai ya bari. To magana mafi girma a nan da nake so in kulla a nan shine, kar mu manta ba, wane ne jagoran tabbatar wannan aiki? Shine wannan Abdullahi Gandujan nan da nake faɗi. Ashe kenan ina da haƙƙi, ina kuma da ƴanci bisa kowace irin doka, doka ta ilimi, doka ta hankali, doka ta tarihi, da doka ta addini, ta halatta mun in ce wannan mutum tun ranar da yawancin furci nake lissafin cewa tsarin dimokuraɗiyya ya kawo mana bala'i, bala'in da za a nasa mana kuma shekaru miliyoyi ba za su iya kawo da shi ba. To ai wannan Gandujan nan shi ne kuɗuɓin duk da wannan bala'i. Domin me? Domin wallahi al'azimi na maimaita billahi al'azimi, na sake maimaitawa billahi al'azimi, shi kaɗai ne ɗan adam da sunan gwamna da zai iya wa Kano wannan abu, don ba dan shi ba ne, ko katako ne yake gwamna, aka kawo wannan magana ta Malam Abdul-Jabbari, ba zai bari ta zama yadda ta zama nan ba. Ko da shi katako ne, ba zai bari ta ɗauki wannan hanyar da ta ɗauka ba. Domin magana ake yi mai sauƙi, an kawo wannan magana a gidan gwamnati za a iya kashe wannan magana. Malamai sun kawo magana, malamin nan ya yi kaza. Shi gwamna a matsayinsa yana da kwamishina wanda ke kula da shari'a, yana da kwamishina mai kula da walwala da harkokin jama'a, sannan yana da kwamishina wanda ke kula da harkokin addini, ko kuma mai bashi shawara mai kula da harkokin addini. Kuma iya sani na dai, duk da cewa dai ana yin maganar ƙasar tumaki ne, amma dai a iya sani na ni dai ƙasashe da na rayu ne karatu, babu wani ofis da ake bawa bake bayarwa face masanin wannan abun ake bawa. Ina cewa nan kwamishina ne na aikin gona, to ana bawa wanda ya karanta ɓangaren kuma ya yi aiki ya san abin da ake yi a wannan ɓangare ne. Haka lafiya, haka shari'a, haka koda ta maula ne. Kenan waɗanda aka ba ofisoshin da ya shafi harkokin addinin nan, duk da cewa mu a Kano an ce ɗan bori aka ba shi ne shugaban addini, ɗan bori, ɗan tsobo, matsafi shi aka ba wurin. To subhanallah, amma dai ina nan dai shi wannan mutum. To a sani na kuma Kanan tana cike da waɗanda suke cewa su masu ilimi ne. Kenan abin koda Kanan ba ta da shi, idan wannan mutumin mai hankali ne aka zo da wannan magana, ya yi aron malamai ma a wata jiha, tun da ya wannan babban magana ce. To abin da ke nufi in an kawo masa wannan magana zai ce wannan magana ta maluma ne. So nawa aka kai irin waɗannan hari gidan da hauragiya gaban lokacin Rabi'u Musa Kunkusu, muna da labari ai. Sai ya ce wannan harka ta malamai ce ba tamu ba. In an zo masa da irin wannan hauka, yakan ce wannan lamari ne da ya shafi malamai masana addini, ba harkar gwamnati ba ce. Ai gashi ya gama lafiya dai a wannan ɓangaren. Bai jefa mu a cikin irin bala'in da wannan katakon ya jefa mu ba. To abinda nake faɗa da mutum ne shi abinda zai yi kenan.
a kira masana mutumin nan an ce ga abin da yau ma'aikin Allah malamai mu gwamnati ne boko muka yi ko kuka san Allah ku san annabi ku san shari'arsa abu wannan magana ya take a fitarwa da duniya ko ka fitarwa da al'umma wuta abin da ya kamata ai ko da ku mutumin nan katako ne abin da ya kamata yake amma haka yi ayi hudu ba juma'a an zargi manzon Allah ba za mu bari ba abin da fa yake nan to wannan an zargi manzon Allah shine halin da muka shigo a yau kuma ba mu ga komai ba dan me dan Allah bai fara sakin famfon bala'in ba kuma wallahi alazim annayman albashir dole ya faru to amma me nake faɗa shine wanda ya kunno mana wannan bala'i shine wannan Abdullahi Kanduci din me hankali ya sani babu wani dalilin shiga wannan halin da muke ci babu ba wani dalilin a ce duniya ta shiga wannan halin da ake ciki al'amari ne na awa uku kacal wannan mutum ya zagi manzon Allah an yi kulle-kulle an cire kaset an amin karatu an kawo masa duk da naji barista Hashim ya yi magana ya ce an kai masa na awa 30 din ya ce ba zai saurara ba sai dai a je a cicciro an cicciro an kawo masa a sani na dai shi dai kamar yadda muka sani a tarihinsa dai da ma ya mun san ado ba gine shi bai taba zama a gaban malami ya san wani abu sunansa addini ba to kaga an kawo wannan magana kamar yadda magabatansa suka yi za su kira malaman addini ne su danka musu wannan magana malamai ku je ku tattauna ku fitarwa da al'umma gaskiyar wannan lamari abin da ya kamata yi magana ce ta uku da yanzu duniya ta manta ba ta bai ba a shi da bakinsa ya fara tunzura mutane malamin yana yin shiga ana ganin sa yana dada kasaita yana dada bunkasa to ai a gidan kasaitar malam Jabbar to idan kai ka fito daga gidan kiwon tumaki ubangijinka shine tinkiya Allahnka shine tinkiya shi a gidan malamai ya fito kakanninsa malamai ne kakannin kakanninsa cikin irin wannan sutirar suka rayu cikin sa irin wannan manyan kan suka rayu in kai ka fito daga cikin gidan musyata kana kalmomin rigar da yake sawa kana sifata ta to wannan shine kamar yadda nake faɗa gausi kuma kudubin da ya jawo kan wannan bala'i din to akwai wata kalma da idan nayi ta wata kila kan ganduje ba lalle ku amince da ni ba amma kuma haka take in na furta ta za ku ga kaurin ta za ku ga cewa kai an yi wannan magana haka take amma kuma gaskiya ce haka take cewa idan yanzu ka fitar da kuɗi miliyan 100 ka aje da sunan gasa a kuma ko ina bangaren Afirka nan kace ubangiji bai taba fitar da wani mutum da sunan gwamna wanda baki daya Allah bai taba tabe inda duk wannan mutumin yake babu rahmar ubangiji ba a taba yin wannan a tarihi da dai dan adam ya karanta ba sai akan ganduje amma na faɗa ka sai ku yi maki ku ce na wuce gona da iri cewa duk inda ganduje yake babu rahma sai ku ga na wuce gona da iri na kullau tubuna da iri to amma tunda al'umma ba su san abin da muke takawa kafin mai magana ba na farko dai ina so ku sani daga ran nan wannan kalma da ganduje yayi ranar da aka bashi cewa shine dan takarar jami'ar APC shekarar 2015 wanda in naje na dauko record din na san akwai date na rubuta to ina so duniya ta sani wanda dai yake neman kowace irin kalma da Abdullahi Ganduje yayi zuri na zumbashi daga wannan rana a cikin Kano a cikin gidajen watsa labarai na Kano akwai mutane sama da uku wanda suke payroll dina abinda kawai suke mun shine record duk kalmar da kun kusa yana cikin Kano ko yana wajen ta wallahi alazimi kowanne watan duniya ina da budget din su wallahi alazim ina da budget din su wannan tuna musu asiri bane su yi hakuri amma dai an kawo gaba da zan faɗa ne
saboda mutane su san ba kawai magana nake ta hura giya ba, na san wannan mutum. To ma'aunin da nake so in ba wa duniya dan ta tabbatar da abin da nake faɗan nan shine, ku je ku duba ku gani. Da zan so in lissafa muku ɗaya ɗaya bayan ɗaya ma'ana rikice-rikicen da Ganduje ya daga hawansa gwamna. Da zan so in ce muku kaza in ce to rikitan da yawa ya yi rikici da manya ya yi dan ba shi bai da wanda bai rikici da shi. Idan mutum kawai tsallaka kwata zai zo ya yi ya haɗu da Ganduje ya yi wata magana sai ya yi rigima da shi saboda kun san dai na yi bayanin daga inda ya fito. To rikice-rikicen da ya yi da yawa ya yi da 'yan primary school ya yi da iyayensu ya yi da kaza ya yi babu wanda bai rigima da shi ba. To so nake in ba ku ma'auni don ku gaskata cikin magana da nake faɗa. Ku je ku duba duk rikice-rikicen da aka yi da Ganduje. Duk wanda ya yi rikici da Ganduje wallahi al'azim sai ƙarshen rigimar sai ka ga Ganduje ne bai da gaskiya. Ma'aunin da nake so in ba ku kenan, kuma zan muku sharhin yadda za ku fahimta. Duk rigimar da Ganduje ya yi da kowane ɗan adam ne daga hawansa gwamna zuwa yau, duk wata rigima da Ganduje ya yi wallahi al'azim ƙarshen da sai ka ga shi ne bai da gaskiya. To me nake nufi nake cewa babu rahama tare da shi shine, duk rigimar da aka yi da shi ku duba dai iyakar guda biyu ko uku nan karo. Ku duba dai wanda dai ya fi rikici dai da shi da Malam Jabaru mun san yadda gaskiya take. To ai hatta rikicinsa da sarkin Kano Sunusi duk ƙiyayyar da muke wasu musunan dai mun san shi ne mai gaskiya a cikin rigimar nan. Kuma ko wanda ke kwantar rigimarsa da kwankwas-kwankwas ne mai gaskiya. Duk wanda za ka tara yanzu wannan rigima da ake ciki tsakaninsu da shekaru da ɓangaren shekaru ɗin waye mai gaskiya? Ai kowa ya san cewa wato Ganduje ne bai da gaskiya. Rigimar cin zaɓen Kano in conclusion waye yake da gaskiya? Ina ɗan fito muku da waɗannan. Ai kowa ya san Abba gida gidan nan shi ke tare da gaskiya. Kowa ya san Ganduje ƙarya yake. To me nake nufi? Ka je ka ɗau duk wata rigima da Ganduje ya yi. Je ka kai irin nawa ka siyi labarai ko kuma zauna kai kaɗai tunda mazaunin Kanon ne ka dinga lissafa rigimarsa da wani rigimarsa da duk rigimar da za ka tuna sai ka ga Ganduje ne bai da gaskiya. To me nake nufi a nan? Allah ya taɓa zama inda babu gaskiya? Allah ya taɓa zama ya taɓa tarayya da wanda bai da gaskiya? Indai duk rigimar da aka yi da shi shine bai da gaskiya, ma'ana duk rigimar da aka yi da shi Allah na tare da wanda ya rigima da Ganduje. Allah in baya nan mun san wanda yake bari a gurbin shine shaidan. Kenan Allah bai taɓa zamtowa tare da Ganduje cikin rigimarsu da mutane. Idan ku Allah bai taɓa zama tare da Ganduje ba, na nufin manzon Allah bai taɓa zama tare da shi a cikin rigimarsu da mutane ba. Idan manzon Allah bai taɓa zama tare da shi ba, na nufin mala'ikun Allah ba su taɓa zama tare da shi ba. Idan mala'ikun Allah na nufin ba su taɓa tarayya da shi ba, na nufin dukkan waliyan Allah ba su taɓa tarayya da Ganduje ba. Idan waliyai ba sa tare da shi na nufin dukkan salihai na gari ba su taɓa tarayya da shi ba. To ai wannan shi nake nufi wanda Allah bai taɓa zama tare da shi ba a cikin abubuwan da yake yi. Annabin Allah, mala'ikun Allah, waliyan Allah da salihai, to wa ke tare da shi? Wannan shi ne dalilin da nake cewa ba a taɓa samun gwamnan da Allah ya yi masa wannan sifar cewa babu haske na rahama tare da shi ba. Don me? Don bai taɓa yin wani abu wanda shi yake da gaskiya ba. Wannan na nufin bai taɓa yin wani abu da Allah ya zama tare da shi ba. Wannan shi nake nufi da cewa shi ne. Kuma duk inda za ka je ka bi bi tarihin duniya kowane gwamna za ka ɗauka za ka samu akwai inda yake kwatanta gaskiya. To gwamnan nawa muka yi a Kano? Su ba su yi rikicin da mutane ba ne? Magabatansa guda biyun nan ai shekaru bai rigima da mu ba ne? Mu kanmu mutanen Allah, mutanen manzon Allah, mutanen da suke tare da ‘ya’yan gidan manzon Allah su faye wani irin rikici ne bai ba? Amma ai mun san akwai rigingimin da ya yi kuma shi yake da gaskiya. Duk yadda ka kai da ƙinsa
Alhaji Mando kuma shi nan kuma Allah Allah ta dilo tare da taita ta cimba wahabiyya ne munafikin na karkashin kasa inda ya ringa yakar sufanci domin shekaru duk inda ya dau miliyan 2 ya ba sufaye to ya dau miliyan 200 ya ba wahabiyya duk inda shekaru ya dau miliyan 2 ya je hannun basufi to Allah ya da ya ba da miliyan 200 wahabiyya amma wannan bai hana mu ce a cikin rikice-rikicin sa akwai wanda yake da gaskiya akwai wanda bai da gaskiya ba ballantana su kun kusu duk wanda suka gabace shi akwai masu gaskiya akwai mara akwai wanda suke rikici na gaskiya akwai inda za ka ga mafi yawa masu da gaske su shi kadai yake da wannan sifar kenan ba wai ina wuce gona da iri ba gaskiya nake fada gaskiya nake fada to wannan shine Abdullahi Ganduje saboda haka waɗanda suke cewa ne magana a kansa menene kuke mamaki idan wannan mutum yayi wa manzon Allah abin da ya masa ta hanyar Malam Jabari menene kuke tunani wannan mutum ba akan Allah na tuwa sirrullah ku je ku tattauna da mutanen cikin gidan gwamnati akwai sirrukan da ba daidai ne fito da su a nan ba sai dai da yake yana da marasa kunya yana da waɗanda in an taba shi a fuskar siyasa ke daukan kokara ko takobi ko kasuje su kisa akwai kuma masu shiga gidan radio su yi magana to irin waɗannan din nake sauraro idan Allah ya sa suka tanka to nan ne za su san cewa jini ba ruwa bane za su yi tanka kun kusa kan maganganu na siyasa in ya taba kun ya taba Ganduje mai gidansu za su iya taba wani za su iya taba wani to ina fatan su tauna wannan maganar da na tauna a kowane irin bigire ne wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa kowanne a cikin su sai gidansa yayi masa zafi in na fara fito da wane ne Ganduje ba ku san shi ba su tanka wannan maganar da nake in na fara fito musu da waye Ganduje wallahi gidansu sai ya gagare su fita to wannan shine a gurguje abin da nake fada akwai abubuwa da yawa amma dole ne a taƙaice zan yi kamar yadda kowane lokaci na kan faɗa duk babu yawa abubuwan da nake tattaunawa galibinsu suna da wato abin da ake kira makoma wato marji'ai references kenan a cikin littattafa don galibi abubuwan da nake tattaunawa ɗin galibi za ka ga akwai dama na riga na yi rubutu a kansu to cikin littafi na A Creed of an African Votary insha Allah na yi magana kan wane ne wannan Ganduje din kuma na yi magana na fito da sifarsa kamar yadda mu mahaifin mu yake koya mu ni dai particularly yace idan ina so in gazgata kasaitar kasaitacce to kan na dubi kasaitaccen in dubi suwa suke tare da shi da sunan mabiya ko yaransa idan an ce wani basarake ne hamshaki to tabbatar da hamshakin hamshakancin shine duba su wane ne hakimai da dagatai da suke cikin masarautarsa kamar yadda Maulam Sheikh Ibrahim yake fada izul abdi izu malikihi kasaitar bawa na tabbata ne da kasaitar sarkinsa to duba su wane ne ya kasaita da isar hakiman sarki take ita take tabbatar da isa da girman sarki in an ce wane mai arziki ne abana ya koya mun cewa karka dubi shi karka dubi arzikin duba su wane ne ke tare da shi da sunan yaran duba girman kasaitar su ta hanyar abin da suka mallaka
kuma suka zanto duk da abin da suka mallaka nan yaran wani ne mai kuɗi wani ne to shi ke tabbatar da kasaitar mai arziki to haka kasaitar malami da isar malami ba ta isa sai ka duba suwa ishayar ilimi ya su kuma kasaitar su cikin ilimi take to da wannan au na auna duk wanda suke tare da murugan doci wanda da na so ba da irin misalai misali a gurguje da nan so ma kowane abu da na faɗa an gaya muku rana da lokacin da aka yi shi wani wai shi ana ce da shi Usman Alhaji Usman ne ko Alhaji Usman Alhaji ne an ce a lokacin da yi kuwa har yanzu ma nan to shi ne sakataren gwamnatin amin Gandoje ne wata rana ana hira da shi ranar 24 ga watan uku shekara ta 2016 aka yi wannan hirar da nake gaya muku a rediyon BBC shirin safar suka maimaita shi da rana sai ɗan jarida yake wato yana ga ɗan jarida irin wato irin mutanen wanda ba ruwansu da Allah babu ruwansu da lahira babu ruwansu akwai kabari babu ruwansu akwai mutunci babu ruwansu akwai kaza ba abin da ya dame su in dai za a samu wani abu za a ci a kasir za a sa riga ta zama tsumma za a wuce gida a ce gidan wani kenan za a shiga mota a sa abu mai sanyi ko me za su iya faɗa babu abin da ya dame su akwai wani abu sunansa mutunci babu ruwansu to shi ne wannan Usman Usman a matsayinsa na sakataren gwamnatin jihar Kano yake hira da ɗan jaridar BBC wai abin da yake faɗa shi ne duk abin da ake gani kwankwasa ya yi da ake cewa wani abu ne na cigaba ya kawo Kano duk wannan abu da ake gani ya ce wallahi rantsewa ya yi kashi 70 tunanin kungan Gandoje ne sanda yake masa mutumi shi ya kawo abin da Bature ke kira ideas din wato ideas din Gandoje ne haka ya faɗa live wallahi kashi 70 ideas din Gandoje ne to da yake ubangiji al-muntaqim al-qahhar-rahim atake auren bai minti 5 ba ana cikin hira da yake makarici fajiri dan iska ne me ya faru nan ya ce duk abin da ake gani na ci gaba da aka kawo Kano ideas din Gandoje ne a matsayin sa na mataimakin gwamna sai kuma aka kai wani wuri sai yake cewa kuma kwankwaso ya bar musu ya barwa gwamnatin Gandoje bashi bashin da ba zai iya irguwa ba ya ci bashin har ba su san yadda za su yi ba wato wani kokari na munana ba ne ne kwankwasan kuma shikenan sai dan jarida shi da yake wannan alubakin ya manta abin da ya faɗa ɗazu cewa duk abin da aka yi na ci gaba ideas din mai gidansa Gandoje ne shine to sai dan jarida shi bai manta ba da yake shi yana tare da hankali tare da shi sai dan jarida ya ce da shi to ran kai dade wannan na nufin cewa Gandoje ya ciyo wa Kano ba su kan da ba za ta iya biya ba Usman Usman ya ce saboda me ya ce ran kai dade kai ka ce duk ayyukan kwankwasa kashi kusan 70 ideas din Gandoje ne sai ce a'a ai wannan ba su ka ai baka sani ba shi kwankwaso fa kawai you know literally yake aikin sa sai bai shawara da kowa shi sai ce to ranka da kuma kace duka ayyukan da yake yi kashi 70 ideas din mai gida mai Gandoje ne yanzu kuma an cino bashi ka ce kwankwaso baya shawara da kowa to ranka dade wanne ne za mu dauka ye kifi a cikin duniya kuma live program ne ana sauraron sa to wannan ina haska irin mutanen da suke tare da shi to wallahi bayan Allah wallahi
duk wanda ka dauka tare da gandujin kai masa wannan fida irin waɗannan alubaki alulan jahilun gudaja su ne. Wannan yana tabbatar da abinda na gaya wa aminai na Allah ta hanyar wannan abu da ake kira demokradiya ya jefo mana bala'i. Abinda na faɗa kenan. So da aka dai a gurguje bayan Allah na ce zan yi magana kan ganduje, maganganu ne wanda suke masu faɗi, amma dai wannan ita ce magana. Abinda za mu yi kawai shi ne bala'i ya riga ya afku. Kuma duk masifan nan da ya mana tunda mu ba mu zauna muna tattauna al'amarin da ya shafi siyasa ba ne. Muna tattauna lamari mu da ya shafe mu da aka taɓa mana wanda yake kare mana mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. Ba maganar siyasa muke yi ba. Saboda inda magana ce ta siyasa, a yau in ana son a ji maganganu da ya shafi siyasa tsakanina da wannan mutum, to a je a karanta a Creed of an African Votary. Nan ne na yi magana da yake wannan platform ne na siyasa na yi magana ciki. Saboda haka bisa taƙaitawa masu tambayoyi akan ganduje, to wannan dai shi ne ganduje. Kenan ya zama abu mai wahala gare mu, mu dinga tunanin ko muna auna girman abin da yake yi mana. Ya zama abin kunya ma in za mu yi tunani irin wannan halittar in ba ta yi irin wannan abin ba shi ne zai zama abin mamaki. Na dai bayani a baya wane ne Ubangijinsa, inda ya taso, babu malami, babu masallaci, babu tsangaya. Wannan ya kamata in za mu yi adalci mu gina shi a kan wannan dan me dan kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Saboda haka bisa taƙaitawa wannan shi ne magana. To, ana nuna mun yan sauran mintuna a hannu da kuma zan so a ce mintunan sun ara mun. Na shiga na yi bayani a kan abinda Malam Abba ne nake zato ko ɗan'uwa Malam Abba daga cikin magabatan Ashabul Kahfi yana tuna mun zaman da muka yi da wani shugaban abokina a Kaduna yana so in sanar da duniya. To da zan so a ce na ɗan shigar da wannan abin, to kuma gashi ana nuna mun mintuna nawa ne, mintuna takwas da hannu da yatsu. To kuma abinda zan faɗa din gaskiya ya fifici wannan. Zai ɗauki lokaci sosai, to amma Allah da azama da zami na gaba tunda na zato zan yi tafiya, to zan yi ƙoƙari in sake yin zaman kafin Allah ya sa an bar gari, saboda ana samun yana kame faɗi. Duk da zaman da zan yi na gaba in Allah ya yarda na so da yin gyatsi maganar Wahabiya wannan, to ko Malam Abba insha Allah shi ma zan tura masa da amsa shi. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم.